To your excellency a baya kayi kira da ɗaya daga cikin wato ɗan takarar shugabancin ƙasa wanda bai yi nasara ba, ka kira shi ƙaninka, to kuma gashi an zo an yi zaben fidda gwani bai yi nasara ba, to kowane shawara za ka bashi, wani sako kake daga gare shi? Ai ƙannan na da yawa, suna da yawa. Wato Kwankwaso. Allah sarki, ɗan Musa. To, abin ne dai ba daɗi. Na fara magana ɗazun kika ɗan dakatar da ni, but is an unpleasant happening. Wato kai ma baka ji daɗin hakan ba? A matsayina na yaya, bayan da za a yi wani abu ya faru da ƙanina, in ji daɗi bai kamata ba. Sanda na ga bidiyon, sanda aka yi declaring cewa Atiku shine ya lashe zaɓen. Hawaye suka so su dan zubo man da na ga shi huskan Kwankwaso. It was disheartening. Abu ne wanda in ka san Kwankwaso bai kamata kai dariya ba, wanda ya kamata kai alwala ka taimashi addu'a, bai kamata ba, saboda abu ne wanda mutane suka yi mashi ba cikin hayacin shi ba ne, jifa ce, saboda ba cikin hayacin shi yake ba, an biyo shi a gudu. To ka san irin wannan ƙasa da ka ga mutum ya rugo da gudu, ai ba ka tsaya ka tambaye shi ba, shin daga ina kake, me ke damun ka? To shi bai wannan tambaya ba, sai sun koya da gudu shi ma ya bi su bukola suka ruga. To yanzu inda suka tsaya, Allah na tuba, ƙuri'a 158, ina za ka da ita? Ko kansila ya samu da haka? So shi yasa mutane suka zo suna gaya man wai an gaishe yana kuka, na ce to ai dole kai kuka. Cin mutum abin ya kusa ya saka kuka. To ni kaina da ba ma ni bane, hawaye sun zubo mani, ina ga shi wanda abu ya faru da shi. Ai har gaza ya riƙe.